idan kana so a ce wannan ɗan na jikin atika ba naka ba ne, to sai dai in za ku yi la'ani kai da atika ka la'anci kanka so 5 ka ce ɗan da ta zo da shi ba naka ba ne, shari'a ta karɓe shi ta bata. Haka ne, idan ku za ka yi la'ani shi kenan sai a raba ka da yaron har abada. Idan ka yi haka shi kenan ka raba da cikin, ko da ta haifi ɗan ya yi kama da kai, to fa babu kai ba shi har abada, kuma ba zai ci gadon ka ba ko da kai ɗin yake kama. Ya mai girma mai shari'a, ta yaya zai yi kama da ni bayan kuma ba ni ne ubansa ba? Ai ikon Allah yana da yawa, komai zai iya faruwa, tunda kaga Allah yakan bar ayoyi da yawa domin ya nuna jama'a cewa shine mai komai. In dai 'yanci ake magana ta aure, to ina son ka sani ina da zaɓin ci gaba da zama da kai ko aka san haka. Don haka na yi amfani da wannan 'yanci da nake da shi na yi kaina zaɓin abin da nake so. Babban magana. Lalle kuwa babbar magana. Turka shi. Allah ya isa tsakanina da kai, ɗan iska mace amana. Ni ma Allah ya isa tsakanina da kai, ai ba kai kaɗai shari'ar ta taɓa ba. Atika, da gaske kina da juna biyu? Soyayya.